Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa man wala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Alhamdulillah, yau Allah ya yi, ko ce jiya Allah ya yi, an ɗaura auren Dr. Abubakar da kuma Dr. Aisha, wanda wannan ba ƙaramin wato abu bane na farin ciki da kuma ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi aure ibada ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum kuma ya sanya akwai jinsin mace da namiji, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ayar da na karanto cikin suratul nisa'i sura ta 4 aya ta 1, da Allah yake ce mana mu ji tsoronsa, shine ya halicce mu daga rai guda ɗaya, kuma daga wannan ran guda ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wato abokiyar zaman wannan ran guda ɗaya shine annabi Adam alaihi salam, shine mutumin da Allah ya fara halitta a duniya gaba ɗaya. A jinsin mutane shine mutum na farko. To daga jikin annabi Adam Allah subhanahu wa ta'ala ya ciri wato wani tsagi daga ƙashin haƙarƙarin annabi Adam aka halicci matarsa. Wannan yana nuna maka kusanci da yake tsakanin mata da miji. Wannan ayar tana nuna maka kusanci na farko da yake tsakanin mata da miji. Daga jikinsa take, ko mata nawa ne, 1 zuwa 4 daga jikinka suke. Wannan zumunci ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya assasa rayuwarmu da shi, kuma Allah ya ce daga cikin wannan rayuka guda biyu da annabi Adam da matarsa, Allah ya halicci mutane gaba ɗayansu maza da mata. To wannan abu ne mai muhimmanci a rayuwarmu, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a farkon halitta ma ya sanya aure ya zama abu na farko da yake tsakanin namiji da mace. Alhamdulillah, kamar yadda Dr. Abubakar da kuma Dr. Aisha Allah ya kaddara ya rubuta za su zama mata da miji, cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aure ya zama shine wato kashin bayan zaman lafiya na bil adama. A ko ina mutum ya samu kansa, idan yana da aure, to lallai hankalinsa duk inda ya yi dubu yana kan matarsa, ko tana tare da shi, ko kuma tana gida, ko kuma tana wata ƙasa, shi yana wata ƙasa. Ba yadda za a gari ya waye a ɗauki wasu mintuna a wannan zamani da muke da wato kimiyya da fasaha, mai ɗauki waya ya kira matarsa, bakin tashi lafiya, ita ma ta yi masa text, ana ta magana wato a nesa, amma za ka ce suna kusa, saboda wannan zumunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa tsakanin namiji da matarsa, tsakanin namiji da matarsa. Wannan abu ne subhanahu wa ta'ala ya kaddara kuma ya rubuta. To sai Allah ya ce me, yi wa matayen adalci. Wannan aure ne na biyu na Dr. Abubakar, kuma aure na biyu yana cikin aure wanda Allah ya fara faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah da ya fara cewa ya masna wasu lasa warwa, da biyun aka fara. To alhamdulillah, muna maka murna da ka cika wannan abu, kuma ka cika da abin da Allah subhanahu wa ta'ala shine ya fara ambatarsa tsakanin auratayya ta mace da namiji, da ce masna wasu lasa warwa. Yanzu ka cika wannan, alhamdulillah. Allah ya sa muku albarka a cikin auren. To alhamdulillah, a zamantakewa ta ɗan adam, a koyaushe Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara adalci da zama shine zai wato jagora a tsakanin rayuwa, tsakanin mai mulki da wanda ake mulka, tsakanin mata da miji, tsakanin ɗa da uba, tsakanin ya da uwa, tsakanin makwabci da makwabci. Adalci shine abin da kadai zai sa a zauna lafiya, kuma a samu albarkar zaman a duniya, kuma a samu sakamako a lahira. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul nisa'i sura ta 4 aya ta 135, Allah ya ce, ya ku mutane, Allah yana kiran mutane baki daya,
ko kuma ya ku waɗanda kuka yi imani, wato ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakaninku, ko da ya kasance tsakanin kai da wani na kusa da kai ne, ɗanka ne, matarka ce, ballantana a ce kuma danginka. Ko me kake tsakaninka da Allah, ya kamata ka sa adalci a cikin rayuwarka. Wannan shine ribar rayuwa ta duniya. Wato shi adalci Allah ya sa shi ne zai jagora a samu tabbatar zaman lafiya, a samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali a rayuwar aure. Domin rayuwar aure ita ce tushe, daga nan ake samo yara masu tarbiyya. To adalci shi ake shimfiɗawa a rayuwar aure har a samu wannan ci gaba. Kuma magana ta aure na biyu ko na uku ko na hudu, wannan abu ne na sani da yake so sa wa iyayenmu mata rai a wasu lokuta, wani lokutan kuma yana sa su farin ciki. Domin yanzu in ka duba iyayen amarya da yan uwanta suna matukar farin ciki, duk da cewar an auri yar uwarsu a matsayin mace ta biyu. To haka in ta uku ce yan uwanta suna farin ciki, ita ma tana farin ciki. To amma saboda Allah ya halicce mu kuma ya ba mu wato iya yin wani abu da kanmu, shine free will, sai ya zama muna da wani abu idan za a mana kishiya za mu ji ba daɗi. Tabbas za mu ji ba daɗi. To amma a cikin adalci na Allah, sai Allah ya sa namijin ya auri mace hudu idan zai iya, inda adalci, kamar yadda ya zo cikin suratul nisa'i sura ta 4 aya ta 3. Allah sai fara da biyu, masna wa thulatha wa ruba, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah sai ya faɗi wannan number of women, Allah ya faɗi wannan wato lambobi na mata, ya ce ka aura in kana da iko, in za ka yi adalci kenan. Domin Allah da ya ce idan ba za ka iya adalci ba ka auri ɗaya, amma ba ka da ikon ɗayan, a lokacin bayi sai ka haƙura da baiwa, sai ka zauna kai da baiwarka. Sabida wato tsantsar wato hatsarin da yake cikin yin rashin adalci tsakanin mataye. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ba za ka iya ba kai ɗayan nan. To a wannan zamanin da muke cikin hardships da wasu abubuwa da suke hana rayuwa ci gaba, tarbiyyar 'ya'ya, wasu abubuwa na rayuwa duk mun samu tawaya a cikinsu. Kenan duk wanda yake da adalci kuma yake da ikon ƙari, to sai ya ƙara, ba don komai ba, domin kun duba a duniya baki ɗaya mata sun fi maza yawa. Mataye sun fi maza yawa. Wataƙila wani zai ce, ni duk da mata sun fi maza yawa, mace ɗaya ta ishe ni. To ai kana da ya, kana da ya, kana da ƙanwa. Waɗannan su ma suna buƙatar mazaje. Saboda haka adalci shine in kana da iko, kana da lafiya, kana da ƙarfi, ka ƙara aure. Wannan shine adalci, wannan shine gaskiya. Domin idan baka ƙara adalci ba, ka yi aure baka yi wa kanka adalci ba kenan. Saboda abin da zai samu wasu mataye da suka yi yawa zai zo ya shafe ka, zai shafi danginka. Kai da kake ɗayan ma sai sun zama mataye 50 suna yi wa rayuwarka barazana. An fara kuma a duniya. Shi yasa a wata ƙasa a kusa da South Africa yanzu, a 'yan kwanakin nan sun ƙaddamar da doka cewar duk mutum sai ya auri mace 5, namiji sai ya auri mace 5, domin sarkin ƙasar shi yana da mataye guda 15. Matayensa 15. Za ka iya aura guda 5 shine minimum ka auri 5. Idan kana so za ka iya auren har 14. Kai dai ba za ka kamo sarki ba, balle ka wuce shi. Iya 5 ko kuma ka je ka auri har daga 1 zuwa 14. To shi wannan sarkin babansa da kakansa ba matayensa 70. Saboda yawan mata. To mata iyayenmu ne, abin girmamawanmu ne, abin tattalinmu ne. Shi yasa ko da ke ce mata ta fari, kina yi wa wata matar adalci, domin da ta dinga garari a titi, gara ta zo bisharin namiji. Domin in ba haka ba, hatsarin da zai faru abu ne mummuna, da ke da kike zaman aure wallahi abin ba zai baki ba. Saboda haka kuna ganin wanda ma ba musulmi bane, ba su san musulunci ba, su sun ce namiji dole ya auri mace 5. Addinin musulunci 4 kawai ya ce.
to hudun ma sai da adalci. Wannan adalci shine kashin bayan zaman aure, shine kashin bayan zaman lafiyar aure, kuma shi aure kamar yadda na faɗa shine wato tushe na rayuwar kowane ɗan adam. Shi yasa ma ayat da na karanto Allah subhanahu wata'ala yake cewa a ran da ya fara wato halitta annabi Adam, bayan ya halicce shi sai ya halitta masa wato matarsa. To wannan shine abu mai tsada a rayuwar aure, domin Allah subhanahu wata'ala ya sanya mataye su zama iyayenmu, su zama farin cikinmu, su zama sanyin idaniyarmu, su zama in mun kalle su za mu farin ciki, kuma za mu ɗauke musu wasu ɗawainiyoyi da suke da wato raunin da ba za su iya ba. Suna da ƙarfin imani da za su tausaya mana, amma akwai wasu abubuwan da ba za su, Allah bai halicce su da wannan ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu zauna da su cikin adalci, cikin farin ciki, cikin nutsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Rum, sura ta 30, aya ta 21, Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan yace litaskunu ilaiha, yace a cikin ayoyinsa shine ya halitta muku mataye domin ku samu nutsuwa idan kun je gare su, ku samu nutsuwa idan kun gansu, ku samu nutsuwa idan kuna tare da su, ku samu nutsuwa idan kun yi waya da su, in sun ku text ku samu nutsuwa. Ai duk wanda kaga yana waya yana fara to da matarsa yake waya insha Allah. To wannan ba karamin abu bane, samun wannan nutsuwar sai an shimfiɗa adalci. Saboda haka adalci shine kashin bayan zaman lafiya a aure, shine kashin bayan zuriya ta gari, wanda a wannan duniyar muna buƙatar adalci, musamman a institution na aure, wanda shine foundation, shine abin da zai sa zaman lafiya, shine kuma abin da zai ɗorar da arziki da yalwar wato tarbiyya tsakanin mutane, domin muna matuƙar wato neman tarbiyya a tsakanin mutane. Saboda haka wannan adalci shi zai taimaka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace khairukum li ahlihi, yace wa ana khairukum li ahli, yace wanda yafi alkhairi a cikin ku shine wanda yafi alkhairi a gun iyalinsa. Kuma yace ni na fi alkhairi a cikin ku tunda na fi alkhairi a gurin iyalina. Saboda haka dai muna matuƙar farin ciki, kuma muna addu'a Allah ya sa wannan aure ya zama aure ne daga nan har gidan aljanna, ya zama aure ne da za a shimfiɗa adalci, ya zama abin koyi ga abokai da 'yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.